baki su ja dole su saki. Sharifai suna gaba. Fadar falala akan sharifai kuke haki. Kuna ji kuna gani. Salatin da babu su ciki ni ba zan yi ba. Kuna ji kuna gani. Sharifai suna gaba. Dan bakin ciki ba zai samu bar su ba. Kan bakin ciki akan na Fatima. Kuna ji kuna gani. Kana wahalar da kanka ne babu gardama. Sharifai suna gaba. Ma'aiki ya ce mu bi ta tilas musallama. Kuna ji kuna gani. Kasi ne wa makiyanta shi ma ba zan ki ba. Kuna ji kuna gani. Sharifai suna gaba. Dan bakin ciki ba zai samu bar su ba. A yau mun bi Fatima muke yin bakin jini. Kuna ji kuna gani. Kiyayyar ka da Fatima ta sa kai farin jini. Sharifai suna gaba. A hannun munafukai kuke yin wuni-wuni. Kuna ji kuna gani. A ranar kiyama duka ba za ku tsira ba. Kuna ji kuna gani. Sharifai suna gaba. Dan bakin ciki ba zai samu bar su ba. Biyayya ga Fatima ma'aiki ya samu mu. Kuna ji kuna gani. Mu bi ta mu kangarewa duk mai faɗa da mu. Sharifai suna gaba. Akan mun bi Fatima ibada gare mu. Kuna ji kuna gani. Dukan makiyanta gobe ba za ya tsira ba. Kuna ji kuna gani. Sharifai suna gaba. Dan bakin ciki ba zai samu bar su ba. Ku ɗau duk abin da ran kuke so a rayuwa. Kuna ji kuna gani. Hisabi yana jiran kutu babu damuwa. Sharifai suna gaba. Ka kyale mu da sayyida da ni har da yan uwa. Kuna ji kuna gani. Batula dikin ishe ni ba zan bi wani ba. Kuna ji kuna gani. Sharifai suna gaba. Dan bakin ciki ba zai samu bar su ba. Wuta ba ta cika in ji Allah fushi ya ce. Kuna ji kuna gani. Mutane da aljanu akan ka matarkace. Sharifai suna gaba. Su ce shi suke biyar ibadar su sun kace. Kuna ji kuna gani. Suna bautata musu ba za su yi ta rabu ba. Kuna ji kuna gani. Sharifai suna gaba. Dan bakin ciki ba zai samu bar su ba. Wani ya bi shehunai ya ce ya bi gaskiya. Kuna ji kuna gani. Wani malamin shi kan shi zai dinga gwagwarmaya. Sharifai suna gaba. Wani zai bi duka 'yan siyasar Nijeriya. Kuna ji kuna gani. Ya ce mafitar shi ce wani bai hana shi ba. Kuna ji kuna gani. Sharifai suna gaba. Dan bakin ciki ba zai samu bar su ba. Muna nan iya wuya wasiya ta annabi. Kuna ji kuna gani. Da ya tara dukkanin sahabbai ya ce su bi. Sharifai suna gaba. Batula Hassan Hussein da Ali bin Abi. Kuna ji kuna gani. Ɗalibu mazan kwaran da ban san kamar shi ba. Kuna ji kuna gani. Sharifai suna gaba. Dan bakin ciki ba zai samu bar su ba. Imam Ali jarumai yake ba wa kariya. Kuna ji kuna gani. Dukan jarumi ga Ali ya koyi turjiya. Sharifai suna gaba. Dukan masu bin shi sun yi sabon gwagwarmaya. Kuna ji kuna gani. Tunanin iya wuya ba za a hana mu ba. Kuna ji kuna gani. Sharifai suna gaba. Dan bakin ciki ba zai samu bar su ba. Ana canza al'umma a kowanne zamani. Kuna ji kuna gani. A yau rabbi ya nufa mutane su sani. Sharifai suna gaba. Su san gun waɗanda za su ke koyar addini. Kuna ji kuna gani. Ibada ba zan yi wacce ta saba ta su ba. Kuna ji kuna gani. Sharifai suna gaba. Dan bakin ciki ba zai samu bar su ba. Kada sun wuce ga rabbu sun samu hanzari. Kuna ji kuna gani. Akan ba su sani ba kai a yau ai kiri-kiri. Sharifai suna gaba. Ka san abin da ba su gane ba zahiri. Kuna ji kuna gani. Idan rabbi ya ji kansu to
kin ba ma ji ba. Kuna ji kuna gani Sharifai suna gaba, dan bakin ciki ba zai samu bar su ba. Ilahi tsare mu ayyuka dan yabon wani. Kuna ji kuna gani Tsare mu akan bata muke san farin jini. Sharifai suna gaba, Akan gaskiya a ce muna kin bakin jini. kuna ji kuna gani Ilahi ka tabbatar da mu babu fargaba. kuna ji kuna gani Sharifai suna gaba, dan bakin ciki ba zai samu bar su ba. Salamun alaika dan Amina mursale. Kuna ji kuna gani Salamun alaika Haidara ya Imam Mali. Sharifai suna gaba, Salamun alaiki Fatima ya ga manzali. kuna ji kuna gani Hassan da Hussein ga ku ba zan buwasu ba, ban buwasu ba. Sharifai, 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 Sharifai. kuna ji kuna gani Sharifai suna gaba, dan bakin ciki ba zai samu bar su ba.